fadina sai kiyaye min mamaya, ya bi ko ina ya rike so nake ki min maraba. Sunan ka ne a farkon fadina, san ka yayi mun mamaya, ya bi ko ina ya rike so nake kai min maraba. Ke bidar yan gani a kowace safiya lafiya, daga yawan tunanin ki ne ya sa dubi yanzu ne dan wuya. Ba ke ina ne zan saka kaina a cikin gidan duniya, sannu sannu ba ta hana aje ke nake yi wa magiya. Ko ido biyu ko da an gaje, ni garin masoyi can zanaje, ba na raina mai so na ko ina yake shi zana yi wa maraba. Ka bi ko ina ka rike a sassan jiki na kai mamaya, ka bige maza ka wuce tilasa a ce da kai jan wuya. Masu magana su suke fada wani bai gwajin ya iya, masu raina so ba su da kama kai na sa cikin zuciya. Kai kadai a gona na karrama, komai na wagonka na sallama. Ko ina ka kai ni ina faɗin rayuwa da kai ba ni fargaba. Hello masoyiyya ya kike, fatan kina cikin farin ciki. Kwarai ina anan lafiya, kai ma za so a ce haka kake. Har na ji zuciya ta yi sanyi, an jima gida zan ishe ki. Babu matsala amma ya nake jin kamar da mata kusan ka. A kanwata ce da kawayenta ne, kin ganni nan ma daka. To karka fito sai in sun tafi dan bana bukatar su ganka. Ce farin ciki na a duniya, ke na bar wa kaina duka. Na aminta kai za ka zama uban ƴaƴana mu dan mai maka. So nake ki min maraba, Na dade da yin marhaba, zana damu duk ran da babu ke. ni ma ba a gane wa kaina. Yau an samu labarin wata mata wanda ta binne jariri da ransa a wata ƙaramar hukuma da ke cikin Jigawa mai suna Kyawa. Idan wannan ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu, sai kai mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin da mun saki sabon shiri ka zama wannan za su zama ɗaya daga cikin nasu fara ji. A yayin da aka samu rahoto kan cewa an samu wata mata ta binne jaririn da ta haifa a ta hanya ba daidai ba, 'yan sanda suka yi runduna suka garzaya wajen, sannan suka je suka bincika suka tono. To amma daga bisani an samu jaririn cewa ya riga ya rasu. To daga nan ne fa aka tuhumi matar kan cewa yaya wannan labari, ya aka yi wannan al'amari ya ku, a inda ta bayyana shi wanda yake da alhakin haifa wannan yaron. Aka bincika aka yi ram da shi ma sannan aka sa su a gaba za a bincika. Idan ka so ka ji ƙarin kanin labarai, za ka iya biyo wa wannan tasha domin duk wani update da ya samu za mu sanar da ku. Mun gode. Yau an samu labarin wata mata wanda ta binne jariri da ransa a